Fargabar bacewar al'adu a tsakanin matasan Afirka da yaran da ake haifa a kasashen Turai ya sa 'yan Afirka mazauna Turai suka yi yunkurin samar da masarauta irin ta kasar Hausa domin haɗa kan al'umma da ma bunƙasa al'adu. Mu guji dukkanin wata mummunar aƙida da ka iya jefa mu cikin hatsari a tsakaninmu ko da abokan zamanmu. Irin wannan taro dai yana ba wa ɗaiɗaikun jama'a da suka fito daga sassa daban-daban na Afirka damar samun ƙwarin gwiwar tunawa da al'adun gargajiya tare da sawa ƙananan yara sha'awa da sanin tushensu. A gaskiya ina ɗaya daga cikin mai kishin wannan yare kuma ina kishin samari, musamman samarinmu da suke zama a gida suna jiran wai wani ya je kamo kifi ya basu. Kada ka kuskura ka ce zaka zauna kana jiran wani ya je kamo kifi ya kawo maka ci. Ka tashi ka tafi ka je kai ma ka kamo da kanka, kai ma zaka iya taimaka ma wani. Sarki da lafiya yake sarki in babu lafiya.